Momi Gombe jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta yi shura a harkar fim da kuma waƙa. Jarumar dai Momi Gombe ta taɓa yin aure bayan wani ɗan gajeren lokaci kuma inda suka samu matsala da mai gidan nata. Ta fito daga gidanta na aure ta kuma ci gaba da harkar ta fim da waƙa, inda ake ta raɗe-raɗi kan cewar ta kashe aurenta ne a dalilin harkar ta fim da kuma waƙa. Bayan dogon bincike da aka gano ba haka ba ne, a 'yan kwanakin nan ne jarumar Momi Gombe ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Instagram ɗauke da 'yar bebi a hannunta, inda take nuna alamu tana son ɗa ko kuma 'ya. Baya da wannan ne kuma a karo na biyu sai gashi jarumar Momi Gombe ta sake wallafa wasu hotuna ɗauke da yarinya a hannunta da kuma wani ɗan ƙaramin bidiyo wanda take ƙoƙarin ta bayyana wa al'umma cewar wannan yarinyar ta ce, wanda a ƙarƙashin bidiyon har ta yi wata 'yar kalma inda take cewa my baby alhamdulillahi masha Allah. Shi zancen gaskiya. So gaskiya ne ya riga ya mamaye ni. Gaskiya. Inda ya amo ne kan shi banda. Za mu sake muku bidiyon kai tsaye inda jarumar take ɗauke da yarinyar a hannunta, wanda har ta nuna murnarta da kuma farin ciki har ta yi wa Allah godiya. Shin abin tambayar a nan shine, kafin fitowar jarumar daga gidan mijinta dama can tana da yarinya ne ko kuwa? Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a dangane da wannan batu. Idan wannan ne karanka na farko a cikin wannan tasha, muna so ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.